Waye sunanka? Yau. Yau uwa. Yau tunan babban kauye. Yau tunan babban kauye. Ina babban kauye yake a? Yamma ga tsafi. Tsafi? Cikin wani jaha kenan? Local din tsafi. Local government tsafi a wani jaha? Nan tsafi ne. Zamfara ne ko Katsina ne? A Zamfara. A Zamfara state. Yau akwai tambayoyin da zan maka. Ka tabbata ka gaya mini gaskiya tsakaninka da Allah. Kun ba haka nan bane ka gaya mini ba haka bane amma ka ga gaya mini gaskiya tsakaninka da Allah. Allah ya yarda. Ya haka yi mini alƙawari haka ni kuma zan taimake ka. Na ni Allah ya yarda. Ubangiji Allah ya taimake mu duk. Akwai kauyuka da dama a kauyen ina ne kace? Kauyen Keta. Wayanda ka tatka azza musu tara suna biyan ka haraji ka ce su biya ka haraji in ba haka ba zaka zo da kai da jama'anka ku ta da kauyuka din. Ayi haka? Akwai kauye kaman Sangiwa village, kauyen Sangiwa. Kauyen Sangiwa. Sangawa, kauyen Sangawa. Ka ada musu haraji. An ce ka ada musu haraji miliyan 1. Haka ne? Sun biya ka? Sun bada. Sun eh ka bude baki ya baki muna nayi naka sun baka nawa? Sun bada miliyan guda. Sun baka miliyan guda. Akwai kuma Rikibu, kauyen Rikibu. Su ma ka ada musu miliyan taron miliyan 1 da rabi. Sun ka bada miliyan 1. Sai suka bada miliyan 1 ba su cika rabin ba. Eh. Akwai gidan Arne. Su ma ka sa musu miliyan 2. 2,500 sun ka ba. Sai suka baka 2,500. Dan sannan kuma akwai Nasarawa mai fara, Nasarawa mai fara. Can yamma da Keta aka ce. Yamma da Keta. Su kuma ka sa musu miliyan 2. Sun ka bada miliyan guda. Sai suka baka miliyan guda. Akwai kauyen Magaji. Ka sa musu miliyan 1 da rabi. 2,000 sun ka bada da 50. Suka baka 2,150. Eh. Dan sannan akwai kauyen Kani. Miliyan. Kauyen Kani. Miliyan nawa suka sa? Karibe ni. Baballo. Yan an shi waɗannan. Baballo? Eh. Ya kuke da Baballo? Ubannin mu wa daga ne. Amma tare kuke harkokin ku tare. Eh. An ce tare ake ganin ku, tare kuke tafiya. Eh. In an gani ka nan za a gani shi. Eh. Komi tare kuke harkan ku. Eh, tabbas. To shine ka tura yaje karbi wannan ku ne? Eh, shi ma bai faɗa min ba da ya tawo ce ma wani kaji na ce to lahiya lo. Okay. Eh, magana Allah. Okay. Da sanin kare kenan ko? Eh, da sani na. Dan akwai dan kolo. Da kolo. Su ka sa musu miliyan 2. Ni na an ci 2,150 da hannu na. To amma miliyan 2 ne aka ce suka ce sun bayar. 2,250 na an sa. Suka ba ka. Eh, tsakani da Allah. Dan akwai wani Sanusi shi ma da kolo yake. Ya ce sai da ya biya naira miliyan 1. Ka karbi miliyan 1 saboda ya shiga sa kai. Kuma ka kore shi babban garin. Karibe ni kana kallon kasa. Kuma ka kore shi babban garin. Kuma amma ya biya miliyan 1 din. 2,500 ya bada. 2,500 ya karka karba hannun shi. Domin Allah. Saboda ya shiga sa kai ko ka kashe shi. Ko ba haka kai haka aka yi ba. Haka ne. To kudaden da kake karba duka akwai wani kuma Suleiman Usman. Shi an karbi kudin nashi. Ka karbi kudin nashi 2,500 sannan kuma daga baya kuma ka kashe shi. Me yasa kai haka? Baballon ne. Baballon ya kashe shi amma kai ne shugaban Baballon. Da kai da Baballon wake jin maganar wani. Kowa na jin maganar wani domin Allah. To da zai kashe kai ka ba shawara ya kashe shi. Na ce mai ya mai da shi gida. Nace mai ya mai da shi gida domin Allah. Yana taya na bada baya kashe shi. Me da me kashe shi? Tani da Allah da bindiga. Shi Baballo yana da bindiga? Bindiga biyu a gare shi. Kai nawa ke gare ka? Ni guda a gare ni. Ina ka samu taka? Sayan ta nayi. Wace iri ne? Irin mene? Eke shi. Eke. To akwai yare da aka kashe, akwai yan sanda da aka kashe, karibe ni kaman kallon kasa, akwai yan sanda da aka kashe a Keta. Dan sandan nan ya tare ka hanya, ka sa hullan sojoji ko na yan sanda ne, sai ya dangura maka ita ga kai ya ce maka ga ka ƙara zuwa. To abin nan ya harzuka ka, ya bata maka rai. A dalilin haka sai ka je ka hada da su Baballo, kuka zo kuka attacking nasu, aka dauka musu bindiga aka kashe su. Bindigogin na hannun Baballo yanzu haka. Amma dai ai haka? Eh, kuma suna hannun Baballo. Bindigogin guda nawa ne? Guda biyu ne. Guda biyu. Eh. Amma duka
me yasa to saboda bai zage ka ba bai abun ko ya zage ka ne shi dan sanda to me yasa kai kuma wa yake da suna ne ya'u mutun din ya gyara ka yace kai ba dan sanda bane kai ba jami'an tsaro bane hullun ga da ka sa bai da kyau kai ka ƙara sa ina ƙara ganin ka zan kama ka kuma bai kama ka ba ya baka dama amma kuma ka abun ya tozurta maka zuciya ka je ka hado su baba lo kuka zo kuka yi attacking nasu cikin dare yau da gobe ne halin kaddara shi kaddara to yanzu ina bindigogin ne suke suna hannun baballo ina za mu iya samun bindigogin yanzu to